Farfesa Sheikh Maqari ya yi tsokaci kan harkar malunta jami'o'in Najeriya, inda yake cewa yawancin farfesoshi ba sa aiki yadda ya kamata a jami'o'in ƙasar nan. Amma kafin mu fara sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. Da aka ce na kai ƙarshen mataki sannan na bari. So haka ba za a ce ban san jami'a ba. In ma mutum ya ce ban sani ba, shi ya rage nashi. Amma na san gwargwado na sani, kuma na san wai menene aikin da ake kira ake ta wannan rigingimun akai, meye muke yi ne a jami'an da sunan aiki, ina researches din da ake yi, me ake yi, ba fa a yi, ƙarya ce, piracy ne, a kwakwafo aikin wasu a har hada ai kaza a duk ƙarya ne fa wallahi. Aikin awa 4, 5, 6 a sati, aikin koyarwan da mutum yake yi. Ni misali, za a ce wai ai kana supervision, duk dai faɗi ne, kana research, duk faɗi ne fa ba a yi. Wasu kila suna yi ɗan ɗaiɗaiku, amma ba za a ce gaba ɗaya ba a yi ba, amma 80% ka ko hukunci yana ɗaukan aglab ko ba a yi. In kaga mutum yana research, promotion ne yake nema, ya ɗan tattara kila ma ayyukan ɗalibansa ne a ɗan gyaggyara a joint paper ko a'a ya su bashi ya sa sunansa ya publishing a matsayin nasa ne don ya sami promotion. Da ya gama samun promotion, alƙalaminsa ya bushe. Ka fahimce ni? Ka bincika mutum nawa ne suka rubuta shafi 100 bayan zaman su professors. Ka je jami'o'i ka bincika. Ka ga abin mamaki. Na tabbatar za ka samu 2 bisa 10 ne. 8 bisa 10 to bukata ta biya. Shikenan an yi sallama da research. Da ma na promotion ne, gwargwadon abin da yake bukata don promotion, gwargwadon abin da yake yi. Haka kuma aikin karantarwa, 'yan awoyi ne, awa 6, ina jin da ni na manta, amma da wahala ka sami mai aikin awa 10 a sati, da wahala malamin jami'a, mai 10 credit units a sati, da wahala a irin departments din ni da na aiki. Maximum 8. Kamar irinmu ma za a ce ko a bar maku 4, wani lokaci 2 za ka ga wani da shi. Na yi ya kai shekara 3, 4 credit units nake ɗauka a sati, awa 4 kawai a sati. Kuma ba wani research, ƙarya ne, za a ce ai research ne kafin ka koyar. Hand out ita yake koyarwa shekara 20. Saboda haka ita ce dai wannan takardar, ita ce zai zo ya buɗe ya karantar da ɗalibai, sun ma haddace. So ba wani research, in an ce maka ana research duk ba gaskiya bane, wasu ne suna yi ɗaiɗaiku, ba za ka haɗa kai generalizing ba, amma majority nake magana akai. Abin da ya koyar bara, shi ya koyar bara wancan, shi ya koyar shekara 3 da suka wuce, shi yake koyarwa bana.